Mazaje dan zo kusa. Yawwa mazaje an ce kai aka bawa limanci. Kar ka sake ka sa kanka a abin da babu ruwanka. A'a dakata sarki. Kai na lura fa kana shige mu. A'a dakata ai ba maganar bakin ciki bane. Allah kai sai na yake ka. Ayin gaya maka ba wanda ya cancanta a bawa liman da ya wuce kai. Amma a wani bangaren ilimi ka fi kwarewa? Abin da na kware irin rabon gado. Rabon gado? Allah in na kasafta maka gado. To ya kake raba shi? Na cire maliman nashi. Baba ina da tambaya. Yawwa siyama, tambaye mana shi. Allah baba kayi saukan Qur'ani. Ina zaka je? Ka bata amsa Ina mana. jin sanda na sauke Qur'ani izu 70 kusan 50. Baba na ga ƙarya ta biyu ta kyau. To na rantse da Allah sai na yake ki. Wai amma kai karatu kuwa? Wallahi sai na yake ka. Jahilin malami shin zaka bi shi sallah kuwa? Garin je bakin bayi a gidana, ta da ta. Saboda me? Na san za ta fi karɓuwa. Kenan ba za ka bi shi ba. Ka haki. Wai ma tukunna me kake karantawa a cikin sallah? Alaikum ba'u ta'un sai in yi ruku'u.